Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a channel ɗinmu mai suna Zauren Hausa TV. Idan yau ne karanka na farko a wannan channel ɗin, ka danna ƙararrawa sannan ka danna subscribe. Yau take ranar Hausa ta duniya, rana ce da Majalisar Dinkin Duniya ta tabbatar domin tunawa da baƙaƙe masu lankwasa na ɓa da ɗa da ƙa, sannan da tunawa da al'adunmu na iyaye da kakanni. A bana ma zauren al'ummar Hausawan Duniya wato Zahat ta shirya ranar Hausa ta duniya, inda ta ziyarci fadar mai girma Maimartaba Sarkin Zazzau ambassador Ahmad Nuhu Bammali domin nuna alhini akan abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma tabbatar da zaman lafiya. Hakanan kuma ta shirya Kwarya Kwaryan taro domin karrama 'yan kungiyar. Wurin shani ka shiga zauren nan da Allah. Bari za su gaya muku da za ku bari. Bahaushe shine duk wani aiki da aka samu za a ga akwai bahaushe a ciki. Rashin ilimi, tallace-tallace, mutuwan aure ya fi kowane ƙasa. Sai dai a ce harshen Hausa yana mamaya, a ji mu a sunaye labarai da ko'ina, wanda muna cikin harshen da ake fassara hudu a ɗakin maka. Amma kyawawan ɗabi'unmu sun tafi a gurin mutane da dama. Wannan shine manufa na farko da wannan ƙungiya ta sa gaba. Ya za a kawo da Rana Bilkisu Isa Khalifa 'yar Hausa. Ga ki a wannan rana kuma kina ɗaya daga cikin wa'inda aka karrama. Me za ki ce dangane da wannan rana? Gaskiya ni wannan rana ce ta farin ciki, rana ce ta alfahari na. Wannan rana ce ta farin ciki na, rana ce kuma da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Saboda a ranar gashi an karrama ni, an bani girma wanda ban taɓa tunani ba, ban taɓa zato ba. So ina alfahari da wannan rana. Me ya hikimar da kuka yi ka sa kaya iri ɗaya kuma a tamfa wannan ya sa abubuwan kamar al'adar wannan zamani? Yana da babban hikima saboda wannan al'ada ce ta malam Bahaushe na iyaye da kakanni. Bahaushen da asali yakan ɗaura zani ya yafa zani kuma ya sa murjani domin kishin harshensa da kuma kare martabarsa.
so hakan ne yasa mu ma muka raya wannan shiga tamu, tufafin mu muka yi shiga irin na da domin tunawa da al'adunmu na iyaye da kakanni. Mu sani cewa al'adu ne na tarbiyya, su da shiga ta mutunci da kamala, wanda muna yin shi ne domin mu ja hankali na matayenmu na yanzu, saboda su gane shiga fa ta da ta mutunci ita ce shiga fa, ba yanzu da zaka gani ana shiga ba kusan rariya, kusan ba a rufe jiki ba. Shiga na da ana suturta jiki kamar yadda ka ga mun yi. Hakan ne yasa muka sa domin mu raya wannan rana, kuma tuna da al'adunmu na iyaye da kakanni domin kishin al'adun. To guda ki masarautar guda ki. Godiyar da zan yi ba za ta ƙare ba. Ina godiya da masarautar Zazzau. Ba zan gushe da godiyan nan ba, zan dai ci gaba da yi musu addu'a saboda an martaba mu, an karrama mu, an karɓe mu hannu bibbiyu. So don haka ina godiya da masarautar Zazzau sosai da sosai. Ni ma na gode. Matasa, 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 yeah. Kasar Hausa mun ke cire ne, mun zarce gasa a bari bata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, salsala ta azurta ƙasa ba mu zamba. Mu muke noma gari da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar arewa ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari ina kira samari, zaman banza ba fa'ida ba. Tun kafin zango da turawa muna da sana'a da karatu ba kahar ba. Muna da karatun muna allo, muna da rubutu na ajami ba fahar ba. Muna saka sanya tufafi, yan arewa ban yawo da tsiraici ba. Muna addinin Islama, bauta wa wani Allah ba yi muke ba. Muna al'adunmu na Hausa, muna